Wannan su ne top 5 Barcelona goal last season. Su ne balabalai guda 5 da suka ci masu muhimmanci last year. Akwai Rafinha na farko ga ball ɗin da yake fara zirawa. Malam ya ci bola a nan gurin. Ga na biyu Yamal. Yaron nan yana cin ball fa. Last season ya ci balabalai, ba mu san bana ya za ta kasance ba. Ka duba yadda yake ɗirka ta cikin raga. Haka yake shiga tsakanin defendu sun duka musu ƙwallo a raga. Ga ta Pedri. Number 3 akwai na Pedri. Wannan ball ɗin ita yake cin Barcelona. Yake cin Real Madrid. Yaron nan fa ma ya kama da wuta. Last season ya taka rawar gani sosai. Still, ƙwallo na biyu akwai Lamine Yamal. Shi yake cin wannan ƙwallon. Ga ta farko ita ce ƙwallon da Kunde yake cin Madrid. Malam, Barcelona sun yi ball last season, ba mu san bana